aljanu, birnin aljanu, birnin aljanu. Aikin banza mu da muka rayuwa abin ne sai a zo ana ga mana wai wasu aljanu. Ni billahi lazi ba aljani ba, ko kama su nake in daure billahi lazi. Lokacin kakana tun kafin yanzu kakan kakana ma shi ba da aiki ya kama aljanu da yan ruwa. Karewa ma a gidansa shi yake koyar da aljanu karatu, sai a zo ana ga mana wasu aljanu. Wannan mai garin ma banza ne billahi lazi. Ni da zai taimaka ma bani wakilcin garin nan, ai wallahi duk wani aljani da sai na kama shi na daure. Kai ne ba habbunan ku nake da aljani ba abin da ya shafa. Birnin aljanu. To ni billahi lazi la ilaha illa huwa kauyen nan kamata a bani sarkin dawa, saboda na ga mai garin ma gaba ɗaya ba zai iya ba. Ka zo kana mana magana wasu aljanu. To ai ni tun kakana wani na 80 da ake ban labari ai dan ruwa ne, kuma shi ba shi da abokani in ba aljanu ba. Dan haka tun na yanzu siri lokacin da ake ban labari tun kafin na zo duniya, kakana ba shi da aiki sai koyar da aljanu karatu. Kuma yanzu zuwa ce mu za mu ji tsoron aljanu, mu da ake koyar da aljani a gidan mu karatu. Aljanun banza aljanu wobi. Haba aikin banza kuna magana wai wasu aljanu. To ni yau ma ina gama a garin nan ai kawai zan dama cikin ni jeji ma da zama na ma daina shiga cikin ƙauyen nan, saboda na ga duk 'yan ƙauyen nan tsoro suke. Aga ta kai na. Rayuwa. Birnin aljanu, birnin aljanu, birnin aljanu.
kuma ne ka ji garin nan mai na wani na talatina gaskiya ne gani wasu ma ne wallahi wayo Allah na wayo Allah mama na nan ma wata duniya ce oho wata duniya na ga kai ne oho Balon aljanu, balon aljanu, balon aljanu. wayo Allah na wallahi da ma na sani ban aikata abin da na aikata ba yanzu gashi na tsinci kaina a cikin wani hali gashi wannan dajin kare kukan ka ne ban ma san inda nake ba yanzu ya ma za ni koma ƙauyen namu oho Allah ya Allah Allah ka kawo min dauki ina cikin wani hali kai aljani ba kyau Allah ka raba mu da aljani Balon aljanu, balon aljanu, balon aljanu. Balon aljanu, balon aljanu. wayo Allah na wayo Allah na kai malam lafiya yanzu kai dan girman Allah bawan Allah baka san abin da yake faruwa a jejin nan baka zo nan ka tare shin ka san irin masifin da ke faruwa da kuma irin bala'in da ke faruwa a jejin nan tan safe ne kyawu ban ma san inda zani ba amma shine ka zo ka tare a nan gurin me yake faruwa to au baka ma sani ba wallahi tan safe aljanu ne suke bina a wannan dajin kore ma kuwa tan safe nake zagaye na rasa da zan sa kaina kai malam ƙarya kake mai dare ƙarya nake to ka zo mu je zaka ga ka tabbatar da idan ka tabbatar da cewa ba ƙarya nake ba in ka gani da idan ka zaka tabbatar da cewa ba ƙarya nake ma ba mata yana suke duk can haka ne mu za ga da wannan dajin nan dajin ka ne ba mu je ai wallahi tallahi akwai aljannu a gurin nan sosai to mu tafi je ka gani kana ganin ƙarya nake ma mu je ka gani ka tabbatar dajin nan kai ka san ka dajin nan kuwa
nan ba duk kawai nan ba da kakana da babana ba. Ba zo ga wani abu. Kun samu da ke yin wahala ta su. Ba da nuna ma jaro. Kaga nan gurin, ana gurin aljanna suka zo suka same ni. Da aljanu a nan? Wallahi Allah da aljanu a nan gurin. Mu zauna da kana A hajjari. nan gurin. Mu zauna ka gani. Mu zauna da aljanu a gurin nan wallahi. Wallahi da aljanu a gurin nan ina gama baka yadda ba. Mu zauna da kai hajjari a nan mu gani. Wallahi tallahi zaka Ba gani. dai ka ci kaga aljanun ba. Lazi zaka gani mu zauna da. Ba dai ka ci kaga aljanun ba. Wallahi na gansu. Ni neman su wa nake. To wallahi Allah ya kakuri da kafa gande a nan. Muna nan da kai daga nan har idan sati za mu yi anan sai mu yi sati. To wallahi A wannan dajin zaka ce mana akwai aljanu? wallahi kaga ta nan wallahi Allah ta nan za gan shi ya fito. Ko ta sama za su fito. Za gan shi ya fito. Muna nan zaman jiran. Allah. Muna nan. Ni wani gizi. Yunwa ai muna nan sai mun ga aljanun nan. Wallahi ta nan za gan su. Muna nan. Ta nan za su fito. Muna nan. Ba kai kana ganin wasa wani? Abokina? Na? Me wayin nan? Ba na gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Birnin aljanu, birnin aljanu, birnin aljanu. Gyara sharanka dai mazaje suna gaba. Birnin aljanu babun zuwanka ba.